Ajiya ne aka tashi da ganin wani bidiyo yanda ake cuɗanya dan biki komanda. Waɗansu mutane ne dai wanda ba su bayyana kansu a cikin bidiyon ba, aka gan su yanda suke zane dan biki komanda. Kai ka ce dan karamin yaro ne da ya aikata musu laifi. Dattijan wanda ya bawa shekaru 70 baya ya sha zana kwarai da gaske yayin da aka sa masa hankup a hannunsa. Masu dukan nasa wanda ake alakanta su da jami'an tsaro sun ce sun masa haka ne saboda zagin gwamnan Kaduna da yake Ubasani. Washin to ya ma taɓa zagin Ubasani ne? Waɗannan su ne kalaman da ya taɓa yi na kakkausan suka a kan gwamnan na Ubasani. Suna ko wajen shan iska babu Abuja, amma yanzu ka je ka gani gadin gasanan babu iyaka, an yi wajen ɗan cin abinci da ɗan shaye-shaye a ciki. Wannan basira da ilimin Malam Nasiru ne ya sa yi wannan, amma wannan bai da basira, bai kuma da tunani. Tunaninsa kawai ya zama kamar tunanin wata mujiya ko kuma a ce tunanin mikiya. Ba abin da yake hange illa ya hango nama izo icafe izo iraba da kashi sai ƴan uwansa, sai ƴan korensa da kafi gwamnansa. Hatta kwamishinoninsa ba sa sanin abin da yake tafiya a gwamnatin. Chief of staff ɗinsa da sakataren gwamnati sun zama hutu. Idan zai ba da kwangila, sai dai ya ba da kwangila, babu magana a shigar da ita council meeting ko kuma a zo a budgeta, watan kowa ya zo menene ake cewa, na manta da kalmar Hausa, yanki rabansa, ba magana haka bane. Watan kamar a ce ai kowace kwangila zaka iya yin promo ka fahimta, a fitar da tanda. To amma shi babu tanda a Kaduna, shine tandar, shine kwangilar, su ne mai kamfanonin da sauransu. Ana zargi kamfanonin din nasa ne, in kuma ba nasa bane kamfanonin na makusantansa ne yake kama karya. Yan majalisar jiha sun zama kyan wallami, ba cizo ba yakwashi, sai abin da yi da su saboda ya mallake su. Suka zo suka kirkiri karya cewa ma Nasiru ya ci kuɗi biliyan kaza. Akwai kuɗaɗe da yawa da ba amma ba gwamnatin Malam Nasiru ba, na san sun yi press conference. Bayan wannan bidiyo ya bayyana fitaccen malamin addinin musuluncin nan Sheikh Musa Asadu Sunna ya tuntuɓi gwamnan na jihar Kaduna kan me zai ce a game da wannan bidiyo da ake yadawa. Malam ya ce gwamnan ya masa rantsuwa irin na musulmi kan cewa baya da hannu akan wannan aika-aika da aka yi ma dan bulki komanda, kuma ya tabbatar masa zai kafa kwamitin bincike domin binciko wanda suka yi wannan abu a hukunta su. Akala da ta faru da zuwa wannan gari na jihar Kaduna, wanda kwarin gaske tana da sosarai kuma ba ta da daɗi. Ina zaune ɗazu na yi wa Africa TV program, wanda kuma program ɗin yana da tsawo dan ya fi awa uku. To mun tashi za mu ɗan yi sallah haka mu dawo, sai aka turo min wani bidiyo, sai na gani. Na san wasu da 'yan uwa daga dama daga ciki sun ga bidiyon a social media yana yawo a yau. Akwai wannan ɗan bulki komanda da ke Kano, na san kun gani a social media, wasu sun kama shi da sunan jami'an tsaro suna dukansa. Wannan abu kwarai abu ne da yake yana da tada hankali, akwai ban tausayi a ciki kwarin gaske. Lokacin da suke dukan nasa yana faɗa musu cewa kun san fa cewa ina da ciwon siga, kuma ka san mutumin da yake da ciwon siga in aka bige shi in jikin ya riga ya fashe, to in ba sa abu an riga an samu matsala sai yadda hali. A yanayinsa da kuma shekarunsa, kowanda bai da shekaru aka yi ma wannan, tsakani da Allah an ci masa mutunci, kuma an keta doka an yi abin da yake na ba daidai ba. So in kuka saurari bidiyon za ku ji waɗanda suke yin wannan abin da sunan jami'an tsaro suna cewa wai ya zagi mai girma gwamnan jihar Kaduna. To lokacin da naga bidiyon aka turo min nan take, sai na turawa mai girma gwamnan wannan bidiyon, nace masa to ga abin da ke faruwa a yanzu. Da na tura mai nace ga abin da ke faruwa, ya yi min rantsuwa da Allah, rantsuwa mu gallaza. Ya ce min ya rantse da Allah bai sani ba, kuma wannan abin wallahi bai da alaka da shi. Rantsuwar da ka san ya kamata a yi mutum musulmi in yi maka ita, ya kamata ka yadda. To irin wannan rantsuwan yi min, ya ce ya rantse da Allah bai sani ba, bai da alaka da wannan abu.
abinda nake so mutane su dan iltifati su waiga zuwa gare shi wanda suke wannan abu ya aka yi abin da suke idan alkhairi ne sanda suke dukan dan barke komanda ba su bayyana da fuskokin su ba ko kuwa sannan me ya kawo kiran shi gwamna a cikin issue din so saboda haka nan take sai ce to wannan abin ya zama wajibi gare shi ya fito ya barranta kanshi kuma dole ne sai sun sa a kafa committee na bincike a gano suwa suke wannan abun suwa suke da alaka da wannan ainihin wato abu in aka lura ko maganar da muka zo muka yi a nan gurin na wannan abin da ya taso maganar dokan nan da ake maganar an sa mata hannu ai mai girma gwamnatin jihar Kaduna yana daga cikin gwamnoni guda uku a arewacin Najeriya da shi da gwamnatin Jos da gwamnatin Ina wanda suka rubuta official letter zuwa ga gwamnatin tarayya cewa ba sa goyen bayan wannan abu official takarda saboda haka kuma mun fada a wata munasaba mun ce duk mutumin da yake dan jihar Kaduna ne a yanzu ya san daga lokacin da mai girma gwamnati ya zo ba wanda aka sake zuwa aka rusa masa gida ko aka rusa masa gurin da yake sana'a ko yana sana'a bakin titi aka kwashe masa ka tsakaninku da Allah an ci gaba da haka a jihar Kaduna sannan ba wanda zai ce hatta in Castelia ni na san cewa official ya sa an musa magana cewa yanayin da ake ciki a yanzu bai kamata ya zama to suna takurawa mutane ba suna matsawa mutane da me za su ji ko da yanayin da ake ciki nawa saboda ka in an bibi za ku ga cewa su maganan da suke cewa wai ya zage shi to yanzu a Najeriya wani dan siyasa ne zai ce wai dan an zage shi a to waye top a Najeriya gaba daya ba shugaban kasa ba lalla ana zage shi ko ba zage shi a in aka ce shikenan duk wanda ya fito ya fada ra'ayin sa ko shikenan za a zo ya shikenan za aka kashe mutane da yawa so a takaice ya fito ya barranta kansa cewa wannan abun bai san shi ba kuma bai da alaka da shi kuma ni na cikin wanda na fara magana da shi a farko lokacin da naga abin ya fara yaduwa ko mun fada muku mun ce akwai abin da mutanen gari suke da alaka da shi in wani abu ya taso wanda muke ganin na gyara ne a jahan nan tunda an bude mana kofa muna da hanya da zamu kai mu ce ga wani abu a gyara bai bukatar ka ce wai kana so kowane irin abu sai mun zo mun maka bayani an fada ko ba a fada ba ai ba haƙinka bane ko kuma kowa ai a mustawar da yake mu gyara muke so ai ba mutuncin mutane muke so a dangace ba saboda haka ya fito ya barranta kansa kuma lalle ya dauki alƙawarin cewa wannan abin ya zama wajibi dole su kafa committee binciken suwaye suka yi wannan abin wanda suke da alaka in an ce dan ba wani wanda suke da alaka da wannan abu saboda haka shi muna goyen baya lalle kafa committee dan a gano suwa suka yi wannan kuma a hukunta su hukunci na bayyane ta yadda a dauki darasi gobe ka a ƙara amma zancen gaskiya waɗanda suka yi waɗannan abin sun ci mutuncin sa kuma dole ka tausaya masa a matsayin sa na mutum da haka mu daga wannan majalisi muna jajanta masa muna masa addu'a Allah ya bashi lafiya mutum ne da shekarunsa ya kai 70 ko ka iya cewa shekara 70 da wani abu kaga bai kamata a ce an yi wannan ba so muna roƙon Allah ta'ala ya bashi lafiya sannan kuma Allah ya isan mai ga wanda suka mai wannan abu wannan shine abin da zamu faɗa a takaice wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh shi kuwa dan mulki komanda ya ce in dai adawa ce da su kan gwamnatin jihar Kaduna yanzu ma ya fara saboda haka bakinsa ba zai mutu ba dan su same ni wai sai yanzu suka kama ni suna zuwa suka sa mun hankal bayan sun sa mun hankal sannan suka ce wai me isa nake zagin gwamnatin Kaduna nace ni ban zagi gwamnatin Kaduna ba to daga ƙarshe din suka ringa duka na suka ja ni can wajen live cam suka doke ni suka ci mutunci na ga hankal a hannuna da sauransu to amma maganar da gwamnatin jihar Kaduna take yi zancen banza ne zancen wofi wanda yake fitowa daga bakin mutanen banza shi gwamnati ice ba da shi bane ba shi yasa ba ƙarya ne domin waɗannan suka yi mun sai da suka yi wa gidan gwamnan magana suka ce suna so za su haɗa ni da gwamna na ce ba na buƙatar su haɗa ni da gwamna kuma ga shi ga maganar su komai da komai don haka gwamna ba ni kaɗai isa aka yi wa ba
akwai wata yarinya ita ma yar adawa sosai da Isa aka yi mata a Kaduna, sannan kuma akwai wani ma a Kaduna, saboda shi gwamna gaba daya bai jura adawa ba saboda ba dan siyasa bane kuma ba mutum ne wannan isan mutuncin al'umma ga gani yake mulkin nan da yasa mu kamar zai tabbata. Shi yasa kowa yi magana wai sai a ce ba za ka faɗi laifinsa ba. Kuma demokuraɗiyya bata gaji haka ba. Demokuraɗiyya a ko'ina a duniya tsarin mulkin ƙasa ya ba mutum dama ya faɗa albarkacin bakinsa. To amma shi gwamnan Kaduna Obasani mutum ne ɗan kama karya a demokuraɗiyya, kuma mutum ne wannan ita da watan ƴan ta'addan siyasa uwa inda yake shugabansu na ta'addanci na siyasa. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Kuma zancen banza yake komanda ba zai fasa yi masa adawa ba. Ni ba karamin ɗan siyasa ba ne, na farko dai ni jikan Neku ne kuma ɗan PRP, to zai gaya mun gwagwarmaya babu gudu babu jada ba, adawa ma yanzu ya gani gangar jikin tana baya.